amma wai yanzu wata tambaya ita ce wanda ake mutum yake zama boka ne to kada gaban ka ya faɗi ka ce a nan zan warware zare da abawa ne a'a sai dai ina so in haskaka maka ne don ka gane cewa ba wani abu ne hanyoyi ne daga cikin hanyoyin da wanda ya gabata yake ɗora wanda yake son shiga a cikin waɗannan littattafai duk suna da ire-iren waɗannan tsare-tsare za a baka wata takarda ne mai ɗauke da wasu abubuwa waɗanda su waɗannan abubuwan na tsafe-tsafe ne wasu ma abubuwan su ne ake ƙarya ana cewa ismun lahil azam sai a ce ka je kai ta karanta su amma ka samu ɗaki mai duhu sannan kar ka zama cikin alwala ko kuma a ce maka kar ka fuskanci alƙibla a ce maka ka tabbatar ɗakin babu alƙur'ani a ciki a ce maka in ma zai yi ya zama sanda za ka karanta waɗannan abubuwa kana da janaba tattare da kai sai ka zauna da ka zo ka fara karantawa sai a gargaɗe ka kuma ka daure duk abin da ka ga ya faru ka firgita in ka sake ka firgita za ka haukace shi ne daga an ce wawa da ya shiga halwa wawa fito ya haukace halwa karatun qur'ani wallahi ƙarya ne a faɗa wa mutane gaskiyar me ya shiga yi a ce mutum ya shiga itikafi yana bauta Allah wawa fito mahaukaci a'a waɗannan abubuwan ne za a bashi sai je ya yi ta yi sai a ce kwana 40 ba dare ba rana har ma wasu shaidanun sai su ce kai ko da baka yi sallah ba komai sai zauna yi ta yi ba dare ba rana yana cikin sunayen manya-manyan aljanu ne yake kira yana tawassul yana girmama su sai ga kafa ɗan adam ta faɗo sai ga kai ya faɗo ɓangarorin jikin mutum zai gani sai su haɗu su zama abu ɗaya kafin nan sai su tunkaro shi to in ya daure sai ji ana kyalkyala dariya cewa to shi kenan yanzu ya tabbata kai wani irin aiki kake so ka yi yadda ka san aikin likita akwai likitan ido akwai likita general gaba ɗaya ko haka zai faɗi irin aikin da yake so yace shi so yake duk abin da aka zo mishi da bukata yana so ya biya mutane bukatu sai ce to sa hannunka yana sa hannun shi kenan sai ga wani tafin magani sai ce to duk lokacin da kake bukatar ka wani aiki dan kitafin maganin nan ka murza shi in ka murza shi za a turo maka aljani wanda za ka sa shi wannan aiki ko kuma yace shi abin da yake so kai so yake rinka haukatar da mutane ko abin da yake so yake kawai ya rinka sa mutane ainihin mata suna barin ciki ko wani abu dai wanda zai kayyade shi ne za a bashi wannan ita ce hanyar da boka kan shiga matakin farko ya zama boka ko dan tsibbi ko dan duba to amma bari ka ji fa asali wannan ko contract ce yarjejeniya ce yake kullawa tsakanin shi da wasu manyan aljanu da sharaɗin cewa ga abin da zai rinka yi da sharaɗin cewa lokacin da yake so bukata ta biya ga abin da zai rinka yi wani jama'a za su sharɗanta mishi cewa ya ɗauki alƙur'ani izu 60 ya raba shi biyu ya ɗaura ɗaya a tafin ƙafar shi ta hagu ɗaya a dama ya taka ya shiga ban ɗaki yana ainihin ya taka ƙur'ani izu 60 kenan 30 ya yi slippers da shi yana yin wasu zikirori yana yin wasu addu'o'i haka wasu sharaɗin da ake musu kenan wani ba a ce ne ya ɗauki ƙur'ani ya wurgi da shi kalmomi na kafirci idan ya irin waɗannan to shi kenan yanzu ya tabbata kenan ya zama doka to ya rage wace hanya ce zai bi idan yana so ya ainihin wato kiwonyi wani aljani don ya mishi aiki bokaye suna da hanyoyi guda 8 zan takaito mana su ne hanyar farko suna kiranta tariqatul iqsam tariqatul iqsam ita ce shi boka zai shiga wani daki ne mai duhu sai ya kunna wuta sai ya samu wani nau'i na turare shi yasa ba ga bokaye suna da turare wanda suke amfani da shi mai ƙarfi sai ya sanya wannan turare a cikin wannan rushin wuta da gwargwadon irin abin da yake bukata mugun abu ne sai sanya turare mara daɗi idan abu ne ake so a haɗa wani da wata su so juna to wai a wurinsu abu ne mai daɗi sai a sa turare mai ƙanshi wannan na daga cikin hanyoyin da ake kira tariqatul iqsar ina yin bayanin ne ina nakasa bayanin yadda ba wani wanda zai ji da zai iya tabbakawa jama'a sannan akwai tariqatul zabhi sai ya yanka wata dabba a ce mishi bakin bunsuru ko bakar kaza
ko kaza harara garke ko kaza mai dutsa a ce yanka ta ga irin sunan da zai kira in zai yanka ta kai kira sunan Allah ya jefar da ita a wuri kaza wannan ita suke kira tariqatu zabhi akwai tariqatu sufliya a tariqatu sufliya ita ce wannan ana samun ainihin boka ne wanda yake da wasu aljanu waɗanda duk lokacin da yake buƙatar wata buƙata sai ya fita bayan gari sai ya shiga wata tsaurawa to wani ɗan daji kaɗan sai ya rinka bi kawai yana kirawa sunayen waɗannan tattaruwa aljanu duk wanda ke kusa daga ciki kawai sai ya taho sai ya faɗa mishi kaza don haka za ka ga wani idan aka zo gurin shi sai ya tashi ya shiga wani bayan ɗaki ko ya shiga wani wuri wani shuri wani wuri mai duhuwa ko makamantan haka wannan bokan yana amfani da wannan hanya da suke kira at-tariqa as-sufliya akwai at-tariqatun najasa tariqatun najasa ita kuma za a umarce shi ne ya rubuta alqur'ani da jinin haila ko kuma ya dauki alqur'ani ya soka shi a cikin kashi ko cikin shabda ita suke kira tariqatun najasa sannan akwai tariqatut tankis wannan tariqa at-tankisiyya ita ce ya dauki alqur'ani ya rubuta shi da reverse ya rubuta alqur'ani da reverse bismillahir rahmanir rahim in yazo sai fara sanya ar-rahim ar-rahman Allah bismillah ko kuma harufan ma ya fara su daga ƙarshe haka ya rikita su yadda ba za a iya karanta shi daidai ba ita ke kira tariqatut tankis yin wannan kafirci ne don haka bokaye suke yi kuma tana daga cikin hanyoyin da boka ke amfani da yake kira shaidanin aljani da zai aiki da shi akwai tariqatut tanjid ana kiranta kuma tariqatul rasdi irin wannan boka in aka kawo mai aikin da ba zai iya yi da sai taurari sun fito shi yasa suke kiranta tariqatut tanjid ko tariqatul rasd hanyar aiki da taurari ko hanyar saurari sai saurari taurari idan saurari suka fito sai ta kira wasu sunaye na manyan aljanu to da zaran ya ji tsigar jikin shi ta tashi ko kuma ya ji wani kamar wani abu ya faɗo mishi to dalili ne akan sun amsa kenan sai ci gaba da faɗin abin da yake so amma ina so ka san cewa ba taurari ne suke wani abu ba wasu shekanun aljanu ne amma sun ruɗe shi ne cewa taurari don haka sai daga an ce yana aiki da taurari tauraro bawan Allah ne tauraro ba za a aiki da shi a saba wa Allah ba akwai tariqatul kaf tariqatul kaf yaro ake samu dan karami wanda bai balaga ba sannan ya zama ba shi da alwala sai a samu tafin hannun shi na hagu sai a ainihin yi zane haka murabba'i zane mai kwana hudu ko kuma a yi shi kamar ainihin right angle ko a yi shi kamar right angle ko kuma a yi shi kamar square idan aka yi shi sai a samu man zaitun ko man gyada sai ainihin ɗiga a hannun wannan yaro sannan sai kuma ainihin a samu ma'ul wardi don haka za ga bokaye suna amfani da ruwan wardi ko turaren wardi sai a ɗiga ainihin akan tafin hannun wannan yaro sai ya rinka yana laulayawa a hannun yara yana ainihin wato faɗin wasu kalmomi waɗanda waɗannan kalmomi ne na shirka ko kuma na girmama wani sarkin aljanu daga haka sai ainihin ya ga sigar jikin yaron ta canza ko da yaron yana makyarkyata to dalili ne akan cewa aljanu ya halarto sai ya faɗi ainihin abin da yake so ya faɗi wani lokacin zai samu ainihin kyallo ne sai lullaba idon yaron sai ya rinka ainihin lailaye wannan mai da ruwan wardi a tafin hannun yaron yana yin waɗannan kalmomin yana cewa yaron me kake gani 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 abin da yaron yake gani sai fara faɗi da zaran aljannin ya halarto shi kenan sai ainihin faɗa mishi wannan suna kiranta tariqatul kaf sannan a tariqatul samina tariqatul asar ita ko tariqatul asar ita ce wadda ta fi shahara a ƙasar Hausa ita ce za ka ji an ce a ji a yanko gefen zaninta a ji a kawo hular shi a kawo hankicin shi a je wurin inda yake ba da wanke a karɓo ainihin kayan wanke shi wannan ita suke kira tariqatul asar ita ce in aka yi za a ce a je a binne a wuri kaza a je a rataya a wuri kaza a je a watsar a wuri kaza waɗannan su ne takaitattun hanyoyi guda 8 waɗanda boka bayan ya gama ƙulla alaƙa da ainihin aljanu kuma yake ainihin iya amfani da ɗaya cikin hanyoyin ya kira wannan aljanu